ce mu dinga yafe ma junanmu kowane lokaci. Idan nan maka ya yi laifi, idan ya ruwaki ya zama wajina. Yes. Har mun gane mu yafe, har mun gane mu yafe, yafe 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 Idan nan waka ya yi laifi, idan ya ruwaki ku saba ma wajuna. In har mun gane mu yafe, in har mun gane mu yafe. Kristoci na ce mu yafe, musulmai na ce mu yafe, aya na ce mu yafe. Ka yafe, na ce ki yafe, na ce mu yafe. Kaduna State mu yafe, mu yafe. Na ce ka yafe, ki yafe, na ce mu yafe, na ce mu yafe. Zaman tare kenan mu yafe, na ce mu yafe, mu yafe, mu yafe, na ce ku yafe. nan maka Yan waka ya yi laifi, ya yi laifi, idan ya ruwaki ya zama wajina. saba ma juna. Mun gane Mu yafe, mu yafe, mu yafe, mu yafe, nan maka ya yi laifi, idan ya ruwaki ya zama wajina. Mun gane mu yafe, mun gane His Excellency, the Executive Governor of Kaduna State, Sir Ibrahim Patrick Yakowa Nakowa, ya gaya mana cewa mu yafe. Her Excellency, uwar gidan gwamnan jihar Kaduna, Mrs. Amina Patrick Ibrahim Yakowa Nakowa, ita ma haka, ita ma ta gaya mana cewa mu yafe. Reverend Joseph Hayab, shi ma ya gaya mana cewa ya ce mu yafe. Sheikh Abdullahi Maraya, shi ma ya gaya mana cewa ya ce mu yafe. His Royal Highness Alhaji Shehu Idris Emir of Zazzau, shi ma ya gaya mana cewa mu yafe. His Royal Highness Danjuma Barde JP Sagbagi 1, shi ma haka ya gaya mana ya ce mu yafe. His Royal Highness Danladi Get Maude, haka shi ma ya gaya mana mu yafe. Vice Admiral Ibrahim Ishaya Eko retired, ya ce mu yafe, mu yafe, mu yafe.